annabi yana cewa wanda duk yayi magana ranar juma'a alhali liman na hudu ba, to misalin wannan mutumin kamar misalin jaki ne da aka yi madakon littafi. Sai ya ci gaba da cewa wanda kuma ya ga mutum na magana ran juma'a ko yana wani abu ran juma'a bai sauraron hudu ba, sai ya ce mashi ishiru mana kai, to shi kuma wannan bai ma da juma'a. Yanzu al'umma da yawa zaka ga basu ba hudu ba muhimmanci ba, liman na hudu ba, musamman matasa da wannan wayoyin nasu zaka ga suna ta yin wani abu na daban wanda ga abin da ya kamata su yi amma ba sa yi. Qur'ani na cewa in an yi kira ya zuwa ranar juma'a to ku tafi ku yi sallah, ku daina komi da komi. To akwai huduba da ake yi a lokacin da liman ya shigo masallaci. Wannan huduba tana da matakar muhimmanci don kusan mutane da yawa suna barin juma'a su daga wannan hudubar ce. Menene huduba? Ana son liman ya hau ya faɗakar da mutane akan abubuwan da ke afkuwa cikin society, da abin da mutane ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. To tunda haka ne sako ne liman ke iyarwa a wannan lokaci, dole ana neman wanda ya je masallaci ya saurara, ya ba liman kunnuwansa, ya ji sakon da liman ke iyarwa. To shi sanya manzon Allah ke tsoratar da mu akan ana yin huduba mutum na wani abu daban, ya zamanto hankalinsa baya wurin liman. Babban kuskure ne. Hadisi Ibn Abbas na shaida kan wannan. Annabi yana cewa wanda duk yayi magana ranar juma'a alhali liman na hudu ba, to misalin wannan mutumin kamar misalin jaki ne da aka yi madakon littafi. Sai ya ci gaba da cewa wanda kuma ya ga mutum na magana ran juma'a ko yana wani abu ran juma'a bai sauraron hudu ba, sai ya ce mashi ishiru mana kai, to shi kuma wannan bai ma da juma'a. Haka hadisin ya faɗi. To kaga mutum zai jefa sallar shi ta juma'a cikin haɗari.